Daga liman sai na yabe magajin baba. Ga wani garo al'ummar Kano mun karɓa. 2023 in Ubangiji ya yarda. Daga liman sai na ibi ku tafa gani. Kawunan garo dai. Masu neman mulki ku daina yin gurnani. 'Yan Kano mun yarda. Tsula kai da muri don ka sai ku kauce karni. Kawunan garo dai. Kun sake ɗan zaki ku yaye girma jini. 'Yan Kano mun yarda. Ku da mulki na tabbatar muku shi kenan. Kawunan garo dai. Yanzu malallan duna yayi asarar wannan. 'Yan Kano mun yarda. Don ku kasa kireshe ka kama ganye kenan. Kawunan garo dai. Al'umma ta Kano gawuna muke so yanzu. 'Yan Kano mun yarda. Shi da garo wannan haɗin kwasai ya wanzu. Kawunan garo dai. Mun bi jirgin ceton al'umma ku ne nawa. 'Yan Kano mun yarda. Sakon Salisu Musa sari na zarrerawa. Kawunan garo dai. Baba mai garkon nan 'Yan Kano mun yarda. mai hali na yabawa. Kawunan garo dai. Mai mutunta mutane 'Yan Kano mun yarda. masanin aiki ne. Kawunan garo dai. Ciyaman mai kishi ne. 'Yan Kano mun yarda. Ka ja mu je ɗan Musa. Daga liman sai na yabe magajin baba. Kawuna garo al'ummar Kano mun karɓa. 2023 in Ubangiji ya yarda. Daga liman sai na ibi magajin baba. Gaunan garo al'ummar Kano mun karɓa. 2023 in Ubangiji ya yarda. Daga liman sai na yabe magajin baba. Kawuna garo al'ummar Kano mun karɓa. 2023 in Ubangiji ya yarda. Daga liman sai na yabe magajin baba. Kawuna garo al'ummar Kano mun karɓa. 2023 in Ubangiji ya yarda. Ni da farko na sa Ubangijin tsuntsaye. Daga liman sai na yabe magajin baba. Wanda ya yi mutum aljani ya yau kifaye. Daga liman sai na yabe magajin baba. Shi ya yau malam a cikin ya sufaye. Kawuna garo al'ummar Kano mun karɓa. Rabbana ban hikima da ɗo basira rabba. Daga liman sai na yabe magajin baba. Kawuna garo al'ummar Kano mun karɓa. 2023 in Ubangiji ya yarda. Rabbana ƙara dubun salatininka. Daga liman sai na yabe magajin baba. Gun Muhammadu wannan da gunka ba shi da tamka. Daga liman sai na yabe magajin baba. Shi ya kawo sallah da azumi har zakka. Kawuna garo al'ummar Kano mun karɓa. Rabbi sa 'ya'yan sa matan saban warewa. Daga liman sai na yabe magajin baba. Kawuna garo al'ummar Kano mun karɓa. 2023 in Ubangiji ya yarda. Assalamu alaikum mutan Kano ba sako. Daga liman sai na yabe magajin baba. Sunana Shamsu auta gunkuna huce bako. Daga liman sai na yabe magajin baba. Zana waƙe gawun na gara zan kai sako. Kawuna garo al'ummar Kano mun karɓa. Ji Salisu Musa sari na ba sauna ba. Daga liman sai na yabe magajin baba. Kawuna garo al'ummar Kano mun karɓa. 2023 in Ubangiji ya yarda. Mai kama da zuwa zahiri ake aikawa. Daga liman sai na yabe magajin baba. Rariyar laushi kan kaɗan mu mun tacewa. Daga liman sai na yabe magajin baba. Mun ɗauko na ƙwarai gawuna da garo nawa. Kawuna garo al'ummar Kano mun karɓa. Daga liman sai na iri ba za mu kibi ba. Daga liman sai na yabe magajin baba. Kawuna garo al'ummar Kano mun karɓa. 2023 in Ubangiji ya yarda. Jam'iyyar APC jihar Kano ta setu. Daga liman sai na
da babatin sumbatu. daga liman sai na ibi magajin baba. Dole ma dai waka mata ku ɗauko shantu. Kawuna garo al'ummar Kano mun karɓa. Baba Ganduje kai abin kwarai sai baba. daga liman sai na ibi magajin baba. Kawuna garo al'ummar Kano mun karɓa. Tutuwan titiri in Ubangiji ya yarda. Mai hali na kwarai mun sani ba zai taɓe ba. daga liman sai na ibi magajin baba. Wanda ya yi biyayya a rayuwa zai sharba. daga liman sai na ibi magajin baba. Mun uwa da uba mun gane riba ce babba. Kawuna garo al'ummar Kano mun karɓa. Wanda ya yi halacci ba ma kibinsa ba duba. daga liman sai na ibi magajin baba. Kawuna garo al'ummar Kano mun karɓa. Tutuwan titiri in Ubangiji ya yarda. Daga liman sai na ibi ku gane zance. daga liman sai na ibi magajin baba. Jam'iyyar APC a yanzu mun tantance. daga liman sai na ibi magajin baba. Mun buga wani garo babu sauran zance. Kawuna garo al'ummar Kano mun karɓa. Baba mai sajan arziki ba zai sata ba. daga liman sai na ibi magajin baba. Kawuna garo al'ummar Kano mun karɓa. Tutuwan titiri in Ubangiji ya yarda. Nasiru Yusuf kaye mun gani da iyawa. daga liman sai na ibi magajin baba. Ya rike algwannati a mun morewa. daga liman sai na ibi magajin baba. Baba ya aiki zamaninsa ba kushewa. Kawuna garo al'ummar Kano mun karɓa. Lokacin tabbas 'yan jihar Mudu sun karba. daga liman sai na ibi magajin baba. Kawuna garo al'ummar Kano mun karɓa. Tutuwan titiri in Ubangiji ya yarda. Yanzu dan shi ne difuti na gwamna duba. daga liman sai na ibi magajin baba. Gaskiya da amanarsa ce ta sayar karba. daga liman sai na ibi magajin baba. Shekaru ɗaya har bakwai yana bin baba. Kawuna garo al'ummar Kano mun karɓa. Ba musu yin ladabi gare shi bai sare ba. daga liman sai na ibi magajin baba. Kawuna garo al'ummar Kano mun karɓa. Tutuwan titiri in Ubangiji ya yarda. Wannan ce ta saka kanawa mu muka dubawa. daga liman sai na ibi magajin baba. Jam'iyyar APC da shi muka yi dacewa. daga liman sai na ibi magajin baba. Za yi aiki tukuru za mu yi morewa. Kawuna garo al'ummar Kano mun karɓa. Kawunan har ma 'yan adawa da sun karba. daga liman sai na ibi magajin baba. Kawuna garo al'ummar Kano mun karɓa. Tutuwan titiri in Ubangiji ya yarda. Mun sani dama ai da kirmi ke yin surfe. daga liman sai na ibi magajin baba. Wanda zai yi aure a dole zai yi lefe. daga liman sai na ibi magajin baba. Ita matar aure kimar ta ne ta yi yafe. Kawuna garo al'ummar Kano mun karɓa. Baba mai sajan arziki ba za mu kibi ba. daga liman sai na ibi magajin baba. Kawuna garo al'ummar Kano mun karɓa. Tutuwan titiri in Ubangiji ya yarda. Dan da ya hana babarsa bacci to ba zai ba. daga liman sai na ibi magajin baba. Masu sara suka ba za ku yi nasara ba. daga liman sai na ibi magajin baba. Mun sani dai ita kainuwa da shegun rabba. Kawuna garo al'ummar Kano mun karɓa. Shi murucin kan dutse rabu ne ya yi duba. daga liman sai na ibi magajin baba. Kawuna garo al'ummar Kano mun karɓa. Tutuwan titiri in Ubangiji ya yarda. Masu kayan gwari a radu kunyo kwaba. daga liman sai na ibi magajin baba. Don ko mun gano aka
halin ku sai dai zamba. daga liman sai na ibi magajin baba. Masu laiba mun murkushe ba sa motsa ba. Kawuna garo al'ummar Kano mun karɓa. Lashe moni malam bai san da adalci ba. daga liman sai na ibi magajin baba. Kawuna garo al'ummar Kano mun karɓa. Tutuwan titiri in Ubangiji ya yarda. Murtala garo ja muje komanda babba. daga liman sai na ibi magajin baba. Mai hali na kwarai dan halar ba za ya kibi ba. daga liman sai na ibi magajin baba. Kai kaya ga tsula a baya ni na duba. Kawuna garo al'ummar Kano mun karɓa. Yanzu dai dufuti aka baka ba sauna ba. daga liman sai na ibi magajin baba. Kawuna garo al'ummar Kano mun karɓa. Tutuwan titiri in Ubangiji ya yarda. Ka zamo turu magani ga mai yin hauka. daga liman sai na ibi magajin baba. Murtala garo ka wuce sa'an hankaka. daga liman sai na ibi magajin baba. Mun sani zaki ba a yi maka wargi je ka. Kawuna garo al'ummar Kano mun karɓa. Ɗan siyasa shine ya san siyasa duba. daga liman sai na ibi magajin baba. Kawuna garo al'ummar Kano mun karɓa. Tutuwan titiri in Ubangiji ya yarda. Kan na kare sai na sako da gwarzonawa. daga liman sai na ibi magajin baba. Sakataren jam'iyya wanda ya yi gogewa. daga liman sai na ibi magajin baba. Ibrahim Zakari sari na gwarzonawa. Kawuna garo al'ummar Kano mun karɓa. Kai ka kara sai da kai ake yi baba. daga liman sai na ibi magajin baba. Kawuna garo al'ummar Kano mun karɓa. Tutuwan titiri in Ubangiji ya yarda. Ibrahim Zakari sari na dattijo ne. daga liman sai na ibi magajin baba. Kun sani yau Audil da Garko jagora ne. daga liman sai na ibi magajin baba. Ka zamo ciwon ido hakuri tilas ne. Kawuna garo al'ummar Kano mun karɓa. Ka zamo maliya ɗan sari na ba yaro ba. daga liman sai na ibi magajin baba. Kawuna garo al'ummar Kano mun karɓa. Tutuwan titiri in Ubangiji ya yarda. Na sako ya haya Adamu shi ma jigo ne. daga liman sai na ibi magajin baba. Sanni daraktan ayyuka na je sani ne. daga liman sai na ibi magajin baba. Ya haya garin alli zahiri ko zuma ne. Kawuna garo al'ummar Kano mun karɓa. Fafarar saƙa ɗan halar ba za ya kibi ba. daga liman sai na ibi magajin baba. Kawuna garo al'ummar Kano mun karɓa. Tutuwan titiri in Ubangiji ya yarda. Na sako har injiniya cikin baitina. daga liman sai na ibi magajin baba. Dan Aliyu zaki kana cikin tsarina. daga liman sai na ibi magajin baba. Yan wudilgar ko kai ta yi kai ne zaɓina. Kawuna garo al'ummar Kano mun karɓa. Baba mai gonar ne raba sa'an yaruwa. daga liman sai na ibi magajin baba. Kawuna garo al'ummar Kano mun karɓa. Tutuwan titiri in Ubangiji ya yarda. Abba ɗan Ibrahim da kai na sa jagayya. daga liman sai na ibi magajin baba. Majalista ta jiha a garko mun yogayya. daga liman sai na ibi magajin baba. Za mu sake zaɓar ka kai ta yi ba ƙarya. Kawuna garo al'ummar Kano mun karɓa. APC mun ɗinke ba za mu ɗauki siga ba. daga liman sai na ibi magajin baba. Kawuna garo al'ummar Kano mun karɓa. Tutuwan titiri in Ubangiji ya yarda. Salisu ɗan Musa sari na ne ya saka ni. daga liman sai na ibi magajin baba. Shi ya ce na yi baiti
na jam'iyya to gani. daga liman sai na'ibi magajin baba. Tunda an ɗinke jam'iyya shine ya tsimani. Gawuna garo al'ummar Kano mun karɓa. Salisu Musa ɗan sari na ba yaro ba. daga liman sai na'ibi magajin baba. Gawuna garo al'ummar Kano mun karɓa. 2023 in Ubangiji ya yarda. Mai halin girma ɗan sari na sarkin kyauta. daga liman sai na'ibi magajin baba. Salisu Musa jar hula kwaya dakata. daga liman sai na'ibi magajin baba. Babu PDP mu a garko mun takata. Gawuna garo al'ummar Kano mun karɓa. Salisu Allah ya ƙara lafiya da yi baba. daga liman sai na'ibi magajin baba. Gawuna garo al'ummar Kano mun karɓa. 2023 in Ubangiji ya yarda. Ni ne na kushen sa'auta mai waƙar nan. daga liman sai na'ibi magajin baba. Mawaƙin Murtala Asilan ga aran nan. daga liman sai na'ibi magajin baba. Duk yadin muna a APC nan. Gawuna garo al'ummar Kano mun karɓa. Kawuna garo al'ummar Kano sun karɓa. daga liman sai na'ibi magajin baba. Gawuna garo al'ummar Kano mun karɓa. 2023 in Ubangiji ya yarda. Daga liman sai na ibi magajin baba. Gaunan garo al'ummar Kano mun karɓa. 2023 in Ubangiji ya yarda. daga liman sai na'ibi magajin baba. Gawuna garo al'ummar Kano mun karɓa. 2023 in Ubangiji ya yarda. 2023 in Ubangiji ya yarda. 2023 in Ubangiji ya yarda. 2023 in Ubangiji ya yarda.